ba za mu daina yin addinin mu ba za kuma mu watsar da addinin mu ko ba za mu bari wani ya taba mana addinin mu ba. Za mu tsaya kan addinin mu kuma za mu fahimtar da mutane cewa addinin mu ba na rigima bane, ba na tashin hankali bane, ba na faɗa bane, ba na abin nan bane. Waɗanda ake jin an zalunce su ko an cuce su suna da baki su yi magana kuma su kai ƙara kuma a saurare su. Amma ya kamata a yi bincike, waye ya yi laifin, wa aka ba laifin, me yasa aka yi laifin, a ina aka yi laifin, da wa aka yi laifin, me ya jawo laifin, me hukuncin laifin. Haka ake yi. Amma ka zo an yi laifi ko kana zargin an yi laifi ko ana zaton an yi laifi ko kana tsammanin an yi laifi ko ka ɗauka an yi laifi ko wani ya ce an masa laifi, ai sai a kafa kwamiti. Kwamitin kuma a yi shi muhayid. Abin da ake kira muhayid, a nemi ƙasashen 'yan ba ruwanmu a kafa kwamiti su zo su yi bincike a Najeriya su ga cewa me yake faruwa a wannan ƙasa ne. Me yake faruwa, wace kabila ce take kashe wace kabila, wane mutane ne suke kashe waɗannan mutane, me ya jawo yawan rigingimu suka yawa, me ya jawo rashin tsaro. A kawo ƙasashe a saka wakilci na ƙasashen 'yan ba ruwanmu, kowace ƙasa a duniya ta ba da wakilci, a taho masana tsaro su zo su duba tsaro, masana tattalin arziki su zo su duba tattalin arziki, su ba da shawara wa shugabannin ƙasashe. Mu za mu gyara abinmu da kanmu, ce to shikenan an gano muku matsala a guri kaza, za mu taimaka muku. Kuna da matsalar tsaro, ku ba mu sojojin ku musu training su ƙara ƙwarewa don su ƙara inganta tsaro. Kuna matsalar tattalin arziki, ku ba mu ƙwararru su ba ƙwararru dama. Kuma komai muna da shi fa, muna da masanan, muna da mayakan, muna da kowane ƙwararre muna da shi, sai dan ba a ba shi dama yi aiki ba ko ba a ba shi ƙofar yin aiki ba, shine abu ba su kai mana yawa. Saboda haka muna fata, muna roƙon Allah, muna tawassali gare shi, Allah ya sa musulunci ya ci gaba da ɗaukaka, zaman lafiya ya ci gaba da ɗaukaka, alkhairi ya ci gaba da ɗaukaka. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu mai bambance-bambancen ƙabilu da yawa, mai bambance-bambancen addini da yawa, mai bambance-bambancen fahimta da yawa, mai bambance-bambancen ra'ayi da yawa. Kowa akwai a cikin ƙasar nan. Ba abin da zai rike ta irin zaman lafiya. Ba wanda ya isa ya hana a yi musulunci ko a hana a yi kiristanci a Najeriya. Ba wanda ya isa wata ƙabila ta isa ta kashe wata ƙabila ko ta hana wata ƙabila motsi ko ta hana wata ƙabila rayuwa. Dole ne a kowa ya zauna, a mutunta shi, a girmama shi, a bara haƙƙinsa, a taru a kawar da wanda yake yin zalunci ko hana shi zalunci ko a taka masa birki don a samu lafiya da zaman lafiya.